Masu iya magana kan ce gani ya kori ji, kuma Hausa daɗin daɗa suka sake ce duk girman ɗan saƙo kwai ya fisa. Wato shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani. Abdurrahman Chani mutum ne mai son ci gaban ƙasa, kuma ya bunƙasa ƙasansa musamman ta gurin harkar tsaro, tare da wadata su da wutan lantarki domin more rayuwa. Abdurrahman Chani ya kuma zaɓi harshen Hausa a matsayin harshe mafi daraja wanda za a dinga amfani da ita a ƙasar Nijar baki ɗaya. A gaskiya ni ina mai matuƙar farin ciki wajen ganin cewa an mayar da harshen Hausa ta zama harshe mafi daraja a ƙasar Nijar, wato official language. Domin idan muka lura duka kasashen duniya da suka ci gaba yarensu suka rike hannu biyu ba su yi wasa da shi ba, shi yasa suka ci gaba da ɗaukaka da samun daraja a wajen mabambanta kabilu da kuma mutane gaba ɗaya. Shi yasa idan muka yi la'akari da ƙasar Ingila harshen Turanci suke yi, haka kuma ƙasar China suna amfani da yarensu ne wato Chinanci, haka kuma ƙasar India suna amfani da yarensu ne wato Indiyanci. Sannan kuma akwai kasashe daban-daban kamar kasar Laraba su ma suna amfani da yarensu. Amfani da yare shi yake sa kasa ta ci gaba, domin duk kasan da ta yi wasa da yarenta za ta samu cikas ko kuma koma baya ko sabanin haka. Da wannan ne nake jinjina wa shugaban kasar Nijar wato Abdurrahman Chani da ma sauran mukarrabansa baki daya. Ubangiji Allah ya taya su riko, Allah ya taya su riko, Allah ya ba su dacewa na gari. Ubangiji Allah ya kara haɗa kan ƙasa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.